bai taɓa faɗuwa ba, ba kishirwa babu yunwa, da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karen dawa ko da kanki, ba ka da laya ko ta zana, ka tsaya ƙasa babu dama, ka haye sama babu hali. Shafi na 4 ƙididdigan Ingilishi babi na 2 yadda ake hada sautin magana zuwa kalmomin hada jimloli. Wannan babin yana koyar da yadda ake amfani da baƙaƙen haruffa a hada da wasula na harafin Hausa domin a rubuta sauti daga ƙwayar sauti, sannan yadda ake rubuta kalma daga sautin da aka hada ko ƙera da ƙwayar sauti. Sunan wannan babi buri. Takaitaccen bayaninsa, arziki alheri ne. Wannan sunan yana da alaƙa da na baya. Buri shi ne abin da dukkan mai neman arziki yake da shi, mai sa shi azama abun neman komai ko abun neman duk wani abin da yake nema. Abin mamaki shi ne Allah ma da ya halicce mu yana da buri. Gama akwai manufar halittar mu mutane. Allah ya cika mana burukanmu na duniya da na lahira. Shafi bayan shafi.